ai nake gaya miki gaba ɗaya karkaran nan ba wanda baya alfahari da mu. Kowa in ya ga mu yana ji kwas abu yana tafiya daidai. Komai yana tafiya da to ai shi da mu haka rayuwa yake. In Allah ya haɗa jininka da mutum he kaga kana cin karanka ba babbaka ba wanda ya isa. Kinga mata zo ki ji mana magana zan haba saurayi da wani bane ba ina tafiya to ke da yake saurare shi mu je ai zo nan ai yau wannan budurwa ta zama ta kwatan ta zama ina za ta zo wuri na mana kai iye ni fa nan da kake gani na kwace mata a garin nan sun fi 1000 iko sai Allah ba haka yau ita ma wannan sai na kwace ta ita wannan din yanzu za ka kwace sai na kwace ta da bindiga kuma bare ma kuwa ki dafa baby za a kwace ki har da bindiga mu ga bindigar to kaga kuma wallahi da gaske ke maga ai bindiga baka da bindiga ba maga ni ba da to ni ma ko zan iya to wallahi kin ga bindiga ce idan haka ki zo nan ikon Allah to kana ji na ina jin ka kai mai kwacen budurwa ne to ni kuma daga yau na koma mai kwacen saurayi saboda ba gane ba sun kuya ba fasa ma ido ka mai ai da mamari da tuguna na tsuguna zan kwankwatse ma hakura ya hakuri kin ji karen iskanci ko kudi za ka iya shage ya hakuri ba fasa ma ido a dama haka rayuwa take up and down wata ran kana sama ya ka koma ƙasa mai kwace yaro mai kwacen budurwa an kwace shi kin kai kenan a ta yi kamar rai ta yi Allah ne ke rai ba ni mu je can mu je gurin itatuwa can mu je dako shi wannan ina zuwa jira ni zo nan da shi zo nan daga yi sama da ba za ka daga yi ba daga yi sama na daga yaro mai kwatan budurwa ni kuma ga ka na kwace ka an kwace ni ka jira ni ina zuwa ke mu je can mu je ka ba jira ni ina zuwa mu je ai da mamari da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zai kwatan budurwa ya an kwace ni lafiya da maka ka sauka da maka ka sauka kai la ilaha illallah muhammadu rasulullah aljanna suka baka aikin nan ne ko mutum wallahi yau dare ta tafi gida inna lillahi wa inna kwatan budurwa yau an kwace ni an hada da itace an kwace bindigar wallahi an kwace bindigar ko me kace mun dariya kai ai billahi da ina ke saboda da wala ga ba ka je da wannan halin ba halin kirki bane ka ika ji in halin ka ne gobe ka tsara saboda haka ni zuwa ran magani yanzu faɗa halin da kake ta gona da Allah dan Allah karka faɗa wai wallahi ran jiki dan Allah karka faɗa dan Allah karka faɗa wai an baka itace dan Allah ka tuku